Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. A gajeren labarinmu na yau, zan kantamo muku labari ne akan wani alhaji da ya anta ya ƙauyensu domin ya kai ziyara. Mutanensa na ƙauye suka ji daɗi kuma suka nuna farin cikinsu sosai. Gaskiya Alhaji Rangelo mun yi matuƙar jin daɗin wannan ziyara taka. Wannan ziyara taka ta nuna cewa baka manta da jama'ar ka ba. Allah ya saka da alkhairi. Daidai daɗin da manja ba shine kawai da baka an tayo min da kai ma ka gane ba ai. Ban an tayo ma da ni ma na gane ba. Kamar ya kenan. Baka an tayo min da ba. Ban an tayo ma da tale-tale ba. Mutanen ƙauye a kuke da tale-talo. Alhaji Rangelo yaushe na shan ma tale-talo. Ni ba tale-tale na ce ba. To ai ni ji ne kai kuka tale-talo ko ba haka bane? Haka. Kawai abin da za kawo kullanka. Me za ka ma kunni a ba zan iya da wannan warin abin da naka ba. Ina. Wala an ce ko ba ku mi za ka gani. Mun da wannan ziyara ta wato ko ni. Kana gode a ba sauka lafiya. Alhaji Rangelo ya hau hanya cikin farin cikin ya gamu da mutanen ƙauye lafiya, ya rabu da su lafiya. Take da yamma ya bar ƙauyen sai ya zama da dare ya masa a hanya. Yana cikin tuƙi ne cikin dare. Sai ya hango wani mutum daga nesa yana tsaye a gefen titi. Mutumin ya masa ishara akan don Allah ya tsaya. Shi kuwa ya tsaya. Mutumin ya ƙara so ta taka ya ce masa, Alhaji dan Allah taimaka min za ka yi ka ajiye ni a cikin gari. Na rasa abin hawa ne. Allah sarki to shikenan ba komai. Shigo ba komai. Ai mun kusa isa. Ta na gode. Shikenan mutum ya shiga mota Alhaji Rangelo ya taka suka tafi. Suna cikin tafiya Alhaji Rangelo idan sa kawai sai dan kai ta wajen kafafun mutumin nan. Ai kuwa sai ya ga sinkin kofato a kafar mutumin nan. Gabansa ya fadi amma baya so mutumin ya sani. Nan take a sace sai ya kashe motar. Ya maza ya taka birki sai kuwa ya ce, Kai. Wallahi motar nan ta mutu. Ta kuma da ban gashi na da matsalar batirin yayi sanyi wallahi. Ko za ka nan fita ka turo min motar in ya so sai daga sai ka ko za ta tashi ko? To ba komi. Ai ka san sharri karfe kenan. Barin fitan gani. To. Shikenan mutumin ya fita daga mota ya je baya akan zai tura. Ya daga hannu zai dafa cikin mota kenan. Ai kuwa sai Alhaji Rangelo ya yi wabi ta yadda mota ya sukurkula mata giya daya. Ya taka ta iya taka wanda ya ce ya wuce yana zulumi yana yi wa kansa barka. Ai Alhaji Rangelo akwai wayo. Kai gaskiya ne wani abin da kai na wallahi. Tab ai na da wayo haka kai. Kaga irin wannan abin da ya sa wasu wallahi ba sa son taimakawa. Yanzu kaga kawai na zo na ga mutum ya neman taimaka masa. Ashe dan tana jiri ne. Kai tabdijam. Hayya gaskiya duniya nan ba gaskiya. Duniya nan ba imani kuma duniya nan ba gaskiya. Dole ma mutum ya koma rayin mutunci. Ha kana wani taimakon mutane? Ashe ma ba ma mutane bane. Wasu azzaluman ne na wani wajen daban. Gaskiya na hadu. Dole taba wa kaina. Ban yi lukadu. Tabdijam. Hayya. Ai raina da wayo. Haka ne Alhaji Rangelo ya yi ta koda kansa yana yi wa kansa san barka a dalilin wannan kubuta da ya yi. Ya shafe akalla kilomita 50 zuwa 60 yana wuta akan titi. Ba kawai sai ya ga wannan mutumin ya leko ta taka ba, ya dube shi ya ce masa, Alhaji, wai har yanzu motar bata tashin ba ne. Ta tashi, ba ta tashi ba. Ta tashi, ba ta tashi ba. "Ah, Alhaji Rangelo, wani yare kuma ka koma? Ina baga wannan yaren zararru ya koma." To Allah ya kawo sauki. Daga kuka an koma dariya daga nan kuma an koma yare. Allah shi kyauta. Gajeren labari kenan wanda muka samu gudunmuwarsa daga Alamin Makama Amjes. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.